Halimatu Sa'adiya, wacce ake mata kirari da Sadiya mai kyau. A ƙauyen Bilwa, Sadiya ta kasance kyakkyawa lamba ɗaya. Ba ma iya ƙauyen ba, yankunan da suke makotaka da su ba a samu kyakkyawar da ta kai Sadiya ba. Sadiya tana da cikar kyau na dukkanin wasu mutane da suke da kyau a duniya, tana da yanayi da su. Larabawa, Indiyawa, duk wasu mutane da ake ji da kyau, hakika Halimatu Sa'adiya za ta shiga cikinsu ta dama da su. Halimatu Sa'adiya tana da mahaifiya, sannan tana da mahaifi, dukkansu tsofi ne kuma suna a raye. Amma Sadiya ta kasance wata mace mai tsantsar kwarjini na gaske. Rikicin da ake akan Sadiya yana da matuƙar yawa. Ba maza kawai ba, mata ma suna zuwa gidansu Sadiya domin kawai su kalle ta, saboda tsantsar kyau da Allah ya mata. Mahaifin Sadiya hanyar gonar sama ya manta da ita, kasancewar yanda samari suke kawo masa kayan abinci, ake masa hidindimu iri-iri saboda wannan ɗiya tasa, wato Sadiya. Sadiya irin son da matasa da samari suke yi mata, da damansu ba sa iya yi mata magana saboda tsantsar kwarjini da Allah ya mata. Sai ƙoƙarin da suke yi na tura mata wasiƙu, na aiken yara su miƙa mata wasiƙa. Sadiya ta kasance mara wulaƙanta mutane. In har ka kawo wasiƙar, ko da ba za ta karanta ba, za ta karɓa. Da samari suka gane cewar tana karɓan wasiƙa ta karanta, gashi kuma samari da yawa 'yan ƙauyen nan ba su iya rubutu da karatu ba. Amma duk ranar kasuwa, ranar Lahadi, akwai 'yan birni da suke shigowa kasuwa, musamman suke gayyato su don su rubuta musu wasiƙa su je su kai wa Sadiya. Wannan mai rubuta wasiƙa yana zuwa har ya ta kai ya daina yin kasuwancin da yake yi na kawo wayoyi daga birni zuwa wannan ƙauye, sai dai ya dinga zuwa yana zaman rubuta musu wasiƙa. Yana karɓar naira dubu a gurin matasan garin, ya ta rubuta musu wasiƙa. Ba don komai ba, saboda yana fara karɓan kuɗi ne saboda irin rigimar da ake gwabzawa a wannan gurin rubuta wasiƙar. Wani lokaci akan ni za a fara rubutawa a nan rigimar take. Za ka ji ana gaya masa, ka yi min kalamai masu kyau, kalaman da suka fi na wane, ka min kalaman da kawai in ta ji sai ta mace a sona, kar ka min kalaman da ba su da kyau, zan baka ko nawa ne ka min kalamai na kirki. Hakan nan yake ta yaudarar su, kowannensu sai ya gaya masa kalamansa ya fi wanda ya rubuta a wancan. Wajen yaron da za a tura ma, nan ma wani rikicin ne, domin wane ba zai yadda a aika ƙaninsa ba, wancan ma bai yadda a aika ƙaninsa ba, sai kai ta fama in har baka samu wanda za ka aika ba in baka da ƙani. Nesa ake zuwa ake nemo yara domin aike zuwa gurin Sa'adiya, sannan a basu 'yar alawa ko ɗan abin sadaka. Haka suke wa yara. Yara har sun gane in wannan rana ta zo za su taru saboda aikensu. In sun ga Halimatu Sa'adiya ta taho wucewa, da gudu za a miƙa mata takarda, gashi in ji wane, wannan ta wane. Amma da ke mai kirki ce Sa'adiya, sai dai ta karɓa ta saka a jaka. Haka za ta yi ta sakawa a jaka, ta cika wannan jaka tata da takardu wanda bata isa ta karanta su ba. Wannan guri da ake rubuta wasiƙa, kar ka so ka ga irin rigima da dambarwar da ake a wannan gurin. Ana rubutun nan, wani lokacin aka yi daki inda ka aka tarwatsa takardu a gurin nan, kai ka ce filin zaɓe ne aka zo aka yi rigima a gurin. Haka za ka ga takardu kwantsar a ƙasa. Shi yasa abinka da wayayye ɗan birni sai ya fara karɓan kuɗi kafin ma ya rubutu. Abu na farko da yake fara yi in sun taru shine karɓan dubu a hannunsu, sai sun gama bayarwa cas sannan ya hau rubutu, saboda ya san ba a cika wanyewa lafiya ba. Wani sati in sun komo sai su gaya masa bata face komi ba, bata yi magana ba. Sai ya ce, ai a takarda na rubuta, in dai kina so na, kawai in kin zo wucewa ki murmushi. Kuma Sadiya
wannan ɗan birni ya duba ɗabi'arta ne na inda za ta wuce ta kasance mai fara'a. Shi kenan kowa in ya gani sai ya ɗauka da shi take. Nan kuwa ɗabi'arta ce a haka. Tsayawa i kalle ta i fahimce ta tukunna yake musu wannan aiki yake kawar da tunaninsu. Al'amarin Sadiya a cikin gida. In aka tarkata mata wannan takaddu ta saka a tsakiyar littattafai sai dai kaga ta zo ta jibge su. Ɗakin Sadiya fa cike yake da takaddu. Sadiya in tana tafiya gashi samari suna binta a baya suna so su yi mata magana amma sai kaga suna rigima a junansu, suna doke-doke, haka za ta yi banza da su. Sadiya ba ta ɗaukan kaya aka saboda samari da sun ganta za su karɓa su ɗora a kansu. Hidima ake wa Sadiya, a ɗebo kaya a kai mata wannan a kai mata wannan, ba irin hidima da ba a yi. Mahaifinta har kwanciya ana yi a ƙasa a gaida shi samari saboda wannan ɗiya tasa, bare mahaifiyarsa. Duka irin waɗannan abubuwa da ake yi wa Sadiya a wannan gari yana da yawa. Batun rigingimu babu irin wanda ba a yi. Kisa kan ba farau ba in dai akan Sadiya ne, ana tsaka da wannan gwagwarmaya. Sannan ba fa iya wasiƙa suka tsaya ba, sai ɓangare na sihiri da tsafi, abinka da jahilai. Tsafi kan ba a magana. Akwai wani mutum, boka ne shi kuma ɗan bori ne shi, ko da yaushe ba shi da aiki face yin aiki akan Sadiya, domin samari ne yake ta karɓan kuɗaɗensu akan zai musu aiki akan Sadiya. Hakanan za ka ga ya kunna wuta ce, yana ta sambatu, yana ta surutai. An yi ittifaƙi fa, kaf garin nan ba wanda ya kai wannan bokan cin kaji, saboda kaji da zakaru. Haka za ka ga ya haukata matasa, ana nemo zakaru, sai ta kai a kasuwa ma zakaru da kaji suna wahala saboda saye su da waɗannan matasa suke yi su kawo wannan boka. Aikinsa cin kaji, wada kaji a gidan wannan bokan ya yi yawa. Shi kuma kullum daɗa ƙirƙira hanyoyi yake da zai dinga ci musu kuɗi. Ƙarairayi da yake ɗora su a kai sun yi yawa. Nuna musu yanzu haka ta mutu a san ka faɗe ne ba za ta yi ba, amma ka ɗan ba da lokaci a ci gaba da aiki da kanta za ta zo ta ce tana son ka. Haka yake ta tsara musu waɗannan ƙanzon kurege, haka yake ta tsara musu, yake ta tafiya da tunanin waɗannan matasa. Amma fanni na kaji ya ci ya ƙoshi. Hakanan wannan boka yake ta sararawarsa a cikin gari. Wannan boka har ta kai da kaji suna yi masa yawa wanda zai ci, sai ta kai ya fara kiran masu sayan kaji su zo su dinga sara suna ficewa da su ta bayan gari suna mai da su kasuwa. Jahilai su dada zuwa su je su ƙara sayo wannan kaji su ƙara kai masa. Kuɗi da nama ya yi wada-wada a gidan wannan boka, amma fa Sadiya babu wani abu da ya same ta. Haka za ka ga ƙato ya ɗauki kaya zungui-zungui yana bin Sadiya a baya tamkar ɗan dako, duk don ya faranta mata ta ce tana son sa. Sadiya in tana tafiya haka za ka ga samari suna take mata baya. Idan wannan ya gano ta ya fara binta, wannan ba zai yadda ba kar wane ya fara magana shi ma sai ya taho, amma ba zai mata maganar ba sai shi ma ya dinga raɓe-raɓe. Haka za ka ga samari sun taru a bayan Sadiya suna binta a baya, ba wanda ya iya ce mata ƙala. Da Sadiya za ta waiga, gaba ɗaya za ka ga sun yi turis, suna kallanta a kuma rasa wanda zai iya mata magana. Daga haka fa wani lokaci sai a kaure da rigimar da in ba a yi wasa ba sai a rasa rai, domin akwai wanda har da wuƙa suke bi a baya saboda ko da wani zai farmaki soyayyarta su masa illa ko su masa wani lahanin. Haka yake ta faruwa a kan Sadiya. Haka za ka ga tsofi 'yan kasuwar kaji suna ta fita da kaji zuwa kasuwa domin saidawa. Ko da yaushe haka za ka ga suna ta yin wannan aikin. Mahaifin Sadiya baya ko neman kuɗi, domin daga yankin gabar akwai wani ɗan sarki da ya taɓa jin labarinta, ya taho wucewa kuma ya ganta, ya ji duniya ba wacce yake so sai ita. Amma da ya ga yadda ake rikici a kan Sadiya sai ya yi ƙoƙari, inda ya fara turo wa mahaifin Sadiya abinci. Duk bayan wani lokaci a raƙuma haka za a turo masa da abinci. Raƙuman ma
ya mallake su domin waɗannan duk raƙuman da aka turo da abincin to hatta raƙuman da aka ɗoro abincin a kai to fa duka mallakin mahaifin Sadiya ne. Wannan yasa mahaifin Sadiya yake da kuɗi sosai. Amma ba a nan gizo ke saƙar ba. Ran da wannan ɗan sarkin ya turo mahaifinsa akan a zo a yi magana akan ya auri wannan yarinya domin ɗan sarkin nan ba wacce yake so sai Sadiya. Daga wannan lokacin da mahaifin ya taso da kansa wato sarkin ya gangaro zuwa wannan guri domin ya zo ya ga wannan yarinya ya ga mahaifin yarinya. Amma sarkin da kansa da ya ƙyalla ido ya ga wannan yarinya ya yi tsalle ya tubure a kan shi yake so. Shi zai aura wa kansa ba ya aura wa ɗansa ba. Hatta ɗan sarki da sarki ana wannan gwagwarmayar. Ba a iya sarki da ɗan sarki ba, da wasu masu kuɗi da wanda suke da isa dukansu sun ƙyalla ido sun hango Sadiya suna ta gwagwarmaya a kai. Ko da yaushe mahaifin Sadiya addu'o'i suke ta yi suna tunanin ya za su bullo wannan lamari kafin abu ya zo ya fi ƙarfinsu. Rigingimu sun yi yawa a kan Sadiya. Akwai wani yaro ana ce mai Yasir. Yasir mutumin kirki ne. Yasir mai riƙo da addini ne. Yasir ba shi zuwa tsafi. Yasir ba yi camfe-camfe. Yasir ba shi guru ba shi laya. Amma yana yin addu'a dare da rana. Yana roƙon Allah akan biyan buƙatarsa. Bai iya ya je gurin Sadiya ba duk da in ya ganta yana santa. Yana zaune a koda yaushe yana ta tunani. Yana cewa, Allah, kai ka halicci wannan baiwa taka. Allah, kai ne mai iko a kanta. Allah, kai kake da ikon wanda za ka baiwa. Allah, kai kake da ikon raya ta. Kai kake da ikon kashe ta. Waɗanda suke yaƙi a kanta, Allah, dukansu ka fi ƙarfinsu. Ni ba mai ƙarfi ba ne ba, Allah ka bani yanda zan yi. Yakan zauna shi sai dai ya ga Sadiya ta gifta kawai shi kenan ya ji daɗi. Wata rana ya yi ƙundin bala cikin wani tunani da wani iko na Allah. Kawai ya zo wucewa ta ƙofar gidansu Sadiya. Wannan matashi sai ya ga abin shara a hannun mahaifin Sadiya. Alamar zai ɗan yi shara. Inda yaron nan ya ƙarasa. Yasir ya ce, Baba, ka bani in yi ma wannan sharar. Baba ya ce, A'a yaro. Yasir ya dage ya karɓi abin shara, ya fara yin shara, ya ga gidan nan kaca-kaca, inda yaro ya shiga shara ta ko ta ina. Lokacin Sadiya ba ta wannan gidan. Haka Yasir ya yi ta yi musu shara a cikin wannan gidan. Ya yi ta shara ya share ko ina. Mahaifiyar Sadiya na yaro ka bari haka, yana a'a baba, bari zan yi miki wannan shara. Haka yaro ya share gidan nan tas, ya ƙyalla ido ya ga kayan wanki. Ya ce, Baba, ya kamata a wanke kayan nan, domin ba za ki iya wanke su lokaci guda ba. Ta ce, A'a, a hankula ake ɗanye. Ya ce, Baba, bari ki gani. Ta ce, Babu ruwa fa a gidan nan yaro, ka bar shi, mun gode hakan ma. Ya ce, A'a baba, ina zuwa. Take yaron nan wato Yasir ya ɗau abin ɗiban ruwa. Ya je ya dinga ɗebo ruwa a can kogi. Haka zai ɗebo ruwa ya kawo, ya ɗebo ruwa ya kawo. Ba wanda ya san yana wannan aiki. Bayan Yasir ya tara ruwa ya hau wanki. Yana ta wanki tun suna hana shi har suka rabu da shi. Ya wanke ya yi komai ya kammala. Bayan kammala wannan ya ce an gama komai, ya ce zan tafi. Haka mahaifin ya yi ƙoƙarin bashi wani abu, ya ce a'a nama don Allah. Ya ce kai ɗan gidan wane ne? Ya gaya musu gidansu, ya gaya mai inda yake. Ya yi godiya, yaro ya kama hanya ya tafi. Abin ya bawa mahaifin Sadiya mamaki. Bayan Sadiya ta dawo, ta zo ta ga gida a share tsaf, ta ga wanki ta ko ta ina an wanke kayanta, kayan mahaifinta da kuma kayan mahaifiyarta. Abin ya bata mamaki. Ta tambayi mahaifiyarta. Tiryan mahaifiyarta ta yi ta bata labarin duka irin yanda aka yi da wannan yaro mai kirki. Sunansa Yasir. Ta bata labari sosai da sosai, ta kuma yi mata kwatancen Yasir har sai da ta gane shi. Ta ce tabbas ina ganin sa wannan yaron kan a zaune wani lokaci. Allah sarki mutumin kirki. Hakan nan ta ce insha Allahu ita kuma idan Yasir sai ta yi masa godiya. Ran nan samari na cikin bin Sadiya kamar yadda suka saba, sai ga Yasir. Da ta ga Yasir
ta yi masa godiya ta riƙe hannun Yasir saboda farin ciki da jin daɗi. Kar ka so ka ga yanda samari daga nesa suke zara ido yanda ta yi wa Yasir magana har ta riƙe masa hannu, abin da ba su taɓa gani ta yi ba. Me ke tsakaninsu da Yasir? Waye bokan Yasir? Wacce takarda ya rubuta ya kai mata? Yaushe ma ya fara santa? Yaya aka yi haka? Wannan abun shine ya mutuƙar ɗaure musu kai. Ya ce a'a babu komai, ni ne da godiya hakan ma, karki wani damu. Ta ce na gode ma da ka yi wa iyayena irin wannan hidima. Bayan ta tafi sun yi wa Yasir tambayoyi, ya ce a'a kawai ɗan aiki ya musu shine ta zo take masa godiya, ba wani abu bane, ba su kwantar da hankalinsu saboda ya san irin rikicin da zai iya sa kansa. Amma fa duk da haka murmushin da suka ga ta yi masa da riƙe hannun da suka ga ta yi masa, take sai da aka samu wani mahalukin ya ɗirka wa yaron nan asiri. Kankace me wannan? Yasir ya kwanta ba shi da lafiya, sai an ɗaga sai an tayar saboda wannan abu da ya faru a tsakaninsa da Sadiya. Bayan wani lokaci Sadiya ta ji shiru, ba shi ba labari, ba ta ko ganinsa a inda yake zama. Abin ya ɗaure mata kai. Nan kuwa ta shiga neman Yasir. Ta tambaya a gidansu, aka ce Yasir bai da lafiya. Bai da lafiya, abin ya bata mamaki. Haka ta shiryo lokaci guda bayan ta gaya wa mahaifiyarta gashi fa Yasir ɗin nan bai da lafiya, don haka zan je in dubo shi. Babar Sadiya ta ce ya kamata kwan yaron kirki, inda ta kama hanya ta tafi. Sadiya ita kadai kawai, samari sai gani aka yi ta shiga gidansu Yasir. Da shigarta gidansu Yasir ta same shi a kwance, inda ta dafa kirjinsa ta yi masa addu'a, inda samarin nan wasu suka dinga leƙowa ta windo suna kallo. Abin ya ɗaure musu kai, ta ko ta ina ka duba mamaki ake, zare ido ake, kallon ikon Allah ake na yaya aka yi Sadiya ta yi wa Yasir wannan abun yana ɗan talaka. Wannan shine abun da ya ɗaure musu kai. To jama'a, sai mu haɗu a Sadiya mai kyau kashi na 2 domin jin yanda abun zai kasance.